So barkanmu da dawowa. Wannan kuma shine bidiyon mu na gaba wanda zan yi bayani akan menene altcoins. So idan har yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, karka manta ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawar sanarwa. Wato kamar yadda muka sani, Bitcoin yana ɗaya daga cikin manya-manyan kuɗin duniya, sannan kuma shi Bitcoin shine coin ɗin farko wanda aka fara creating. So abunda nake so na fahimtar da mu anan shine menene altcoins. Shin Bitcoin altcoins ne? So da farko amsar tambayar nan shine Bitcoin ba altcoin bane ba, kuma sannan kuma duk abun da aka ce coin ne wanda ba Bitcoin bane shi ake kira da altcoin. Ma'ana sai dai su altcoin kowanne yana zuwa da nashi use cases din daban-daban. So kowane coins dama yana da nashi use cases din. So shi Bitcoin use case din shi to complete transaction ne. So example kamar Ethereum, shi use case din shi smart contract ne wanda zaka iya transaction na real estate da sauransu akai. Sannan kuma bari mu ba da example da Dash. Shi ma Dash altcoin ne, sannan kuma shi aikin shi shine use case din shi kenan shine shi zai iya completing in transaction anonymously ba tare da an kalla daga inda wani din ya fito zuwa ina ba. So kowane altcoin yana da nashi use cases din, sai dai shi altcoin akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka kula akai kafin nan ka je ka invest akan kowane altcoin, saboda akwai mutanen da suke so su yi kuɗi lokaci ɗaya suna creating din crypto coin din su, sannan kuma bayan an yi investing a crypto coin sannan su developers din sai su sai da wanda yake hannun su. So akwai bukatar ka yi bincike sosai saboda ka guji waɗannan kala-kalan scam project din. So duk wani ana samun scam project ne a cikin altcoin, kuma altcoin akwai su sama da 1000 a duniya, sama da 2000 a duniya, suna da yawa. So kowane altcoin ana creating din shi da nashi use case din. So akwai abubuwan da ya kamata a ce zaka kula da shi kafin nan ka je kai bincike, proper bincike akan coin kafin ka je kai investing din kuɗin ka. So alal misali, like let's say a misalin altcoin zamu iya cewa USDT, BUSD, BNB, Tron, kowane kalan coin da yake duniya wanda dai ba Bitcoin bane ba shi ake kira da altcoin. Mutane da yawa suna rasa kudadensu a cikin harkar cryptocurrency ta hanyar rashin yin proper bincike ko kuma ta hanyar lacking din knowledge. Ma'ana kenan idan mutum yana so ya samu kuɗi a harkar cryptocurrency, abu na farko da ya kamata ya yi shine ya mai da hankali ya samu knowledge akai. Samun knowledge akai shine abu mai muhimmanci sosai, kamar yadda na saba faɗa muku a cikin wannan bidiyon. Ko nawa kake da shi in dai baka da knowledge akan cryptocurrency, is possible kai losing din kuɗaɗen ka duka. So idan ka so ka samu ilimi akan cryptocurrency shine zai guarantee din samun kuɗin ka cikin cryptocurrency. So kamar yadda na faɗa muku a cikin series din nan zai muku bayanin fundamental analysis. A fundamental analysis shine za ku gane altcoin din da ya kamata ku yi investing kuɗin ku da kuma coin din da bai kamata ku yi investing din kuɗin ku akai ba. Okay, mun gode sosai kasance tare da mu da kai a cikin wannan bidiyon.